Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkan ku dai, sannu mu da arzikin sake saduwa da ku a cikin wannan lokaci. Kamar dai yadda ka saba muna kawo muku update a ɓangaren mining airdrop, referral program da dai sauransu. Yau ina tafi muku da update ne akan pause, inda za ka duba allocation ɗinka. Na tabbata in baiwa da dama sun jima suna jiran wannan lokaci, to masha Allah yanzu sun buɗe mana, sun bamu daman kowa sai ya duba allocation ɗinsa. Dan uwa, idan wannan shine farkon son ka wannan channel nawa, ka taimaka ka yi subscribe, sannan ka yi like, ka yi share domin uwa su amfana, domin wannan bidiyon yana da matukar amfani sosai a gurin mutane. Domin wasu ba su da labari, sannan ko suna da labari ba su san yadda za su yi su duba allocation ɗinsu ba. Amma in ka kasance da ni a cikin wannan bidiyon daga farko har ƙarshe, insha Allahu za ka san yadda za ka duba allocation ɗinka. To ba ran cika ku da surutu ba, dai mu je ga cikin bidiyon. A fari za ka zo ka buɗe Chrome browser, za ka je gurin searching ka rubuta pause.community kamar yadda kuke gani ya bayyana a sama haka kenan, sai ka taɓa search. Yawa, bayan ya buɗe maka ka guri kamar ka ga can ɗigo guda uku kamar yadda aka saba, ga wasu ɗigo guda uku a sama, sai ka taɓa su. Yawa, ga guri nan da aka sa alaman claim, sai ka taɓa shi. Yawa, bayan ya buɗe ma guri kamar haka, ga nan inda aka sa alamar next ɗin nan, ka taɓa shi. Kaga kana taɓawa shi kenan zai nuna maka allocation ɗinka kamar yadda kuke gani. To ba wani wahala dai a cikin duba shi ma. To masha Allah, alhamdulillah, yanzu muna jira ranar listing ne, sannan kuma Allah ya sa ranar yayi daraja sosai domin ƴan uwa su samu su amfana da wannan abun da aka jima ana wahala a kansa. Insha Allahu shi ma listing ɗin da ya bare wani ɗauki lokaci ba, za su yi shi, sannan kuma duk wani update ɗin da ya fito daga gare su zan yi ƙoƙari in muku bidiyo domin ku san halin da ake ciki. Ku dai ku yi subscribe, sannan ku yi share, sannan ku kasance da ni a koda yaushe. Na gode sosai, sai mu haɗu da ku a wani bidiyo na gaba.